Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin kaddarawarsa da yaddarsa da ikonsa da nufinsa ya ba mu dama muke haɗuwa ta wannan kafa ta Afirka TV3 a idda muke faɗakar da junanmu akan abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu. Wadda wannan halaka ci gaba ne akan halakar da muka mata suna da cewa ƙaunatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda muna bayani akan cewa wannan ƙaunar manzon Allah ɓangare ne na imani, kuma muna ƙoƙarin kawo misalai na yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka fahimci wannan ƙaunar da yadda suka ba ta hakkinta a lokacin da annabin Allah yake raye tare da su, da Allah ta'ala ya faɗa musu kai tsaye lokacin da ya saukar da waɗannan ayoyi. Su ne farkon mutanen da waɗannan ayoyi suka daki kunnuwarsu, suka ji fassararsu kuma suka yi aiki da su, wadda mun ɗauko bayani akan Umar bin al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, irin abin da ya faru a gabansa na kissan Zaid bin Sa'nata, wannan ba Yahude malamin cikin manya-manyan malamin Yahudawa, wanda shi kuma abin da yake yi yana son ya jarraba ne ya tabbatar da wani abin da ya karanta, wato ya yi shi theorinsa yana son ya gan shi practically, wato abin da ake cewa gani ya kori ji. To a lokacin da ya nemi annaban Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mun koro wannan hadisin da ya tabbata a sahihu ibn Hibban akan kissan shi wannan Zaid bin Sa'nata, yake cewa bayan ya faɗa wa annaban Allah maganganu masu zafi, na akwai nau'i na jafa'i a ciki, to a lokacin ya ce ya kalli Umar, shi Zaid bin Sa'nata, ya ga idanun Umar sun kaɗa, ya fusata, kai Umar ya kasa hakuri, ya ce za ka faɗa wa annabin Allah waɗannan maganganu a gabanmu, muna jinka muna kallonka? Umar ya tasan masa, a lokacin annabin Allah ya danne Umar, wadda ke gwada irin halaye da ɗabi'un da suka jama ake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kafin mu karasa bari mu kawo kutunkucin irin wannan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Hurairah. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya karbi bashin raƙumi a wajen wani, shi ma ba ƙauye ne. Suka saka lokaci da annabin Allah zai mayar masa da wato raƙumarsa da ya karbi bashi, wanda Al-Hafiz Ibn Hajar ya yi bayani wannan bashi annabin Allah bai karɓe shi a matsayin bashinsa shi kansa ba, bashi ne da ya shafi gwamnati. To lokacin da lokaci ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a biya ni bashi na, a mayar mani da raƙumata da aka karɓi bashi. A lokacin annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a nemo masa
daidai raƙumarsa da aka karɓi bashi a wajen shekarunta da girmanta. Sabon manzon Allah suka bazama, suka je suka nennemo don a samu ma a saya a zo a mayar masa. Ba su samu wadda yake daidai da irin wanda shi ya ba wa annabin Allah bashinsa ba. Suka dawo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya manzon Allah, mun jefa, mun buga, mun nema, ba mu samu raƙumin da yake daidai da nashi ba, sai wanda yake kasa da nashi ko sama da nashi. To a lokacin, kafin annabin Allah ya bada umarni da suka je ba su samu ba, a lokacin ya faffaɗa wa annabin Allah maganganu masu zafi. Sabin manzon Allah suka fusata, suka so su faɗa masa da duka. Annabin Allah ce, ku kyale shi, fa inna li sahibil haqqi maqal. Lallai mai hakki wadda yake da hakki a kanka yana da damar magana ya faɗa maka duk abin da ya ga dama, tun da dai akwai wani hakkinsa a hannunka. Kanan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su, kamar yadda ya hana Umar, ya kobi Umar, wanda wannan kissoshin akwai suna kama da juna. To a nan a wannan hadisin Abi Huraira, annabin Allah sai ce sahabbansa, ku je ku nemo raƙumin da ya fi nashi ɗin, wanda yake sama da nashin, ku je ku sayo ku kawo ku bashi. Sabbin manzon Allah suka bi umarnin manzon Allah, suka je suka sayo suka kawo suka bashi. A lokacin ya yi addu'a ya ce, ya annabin Allah, ka cika mani, Allah ya cika da kai ko ya cika maka wato duk wani alkhairinka. Ko Allah ya cika da kai alkhairai. Da kaga wannan mu'amalan da annabin Allah ya masa, ya canza masa dukkan wani yanayi da wani irin abin da da yake ji, ba tare da duka ko zagi ko cin mutunci ba. Annabin Allah ya fuskance shi da wannan ɗabi'a da Allah ya sifanta, innaka wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka anan shi ma Zaid bin Sa'nata, lokacin da ya faɗi waɗannan maganganu, Umar ya fusata, ya faffaɗa masa maganganu. Annaban Allah sallallahu alaihi wasallama ya kobi Umar, ya ce, Umar, ba abin da ya kamata ka yi ba kenan. Kamata ya ni ka umarce ni in yi ƙoƙari in biya shi hakkinsa, saboda hakki yake bi na. Saboda haka ka je baitul mali, ka cika masa daidai abin da muka karbi bashi, ka ƙara masa da mudu 20. Wannan mudu 20 da za ka ƙara masa, na wannan tsorata shi da firgita shi da kai irin maganganun da ka gaya masa. Allahu akbar. Annaban Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan ya zama na gagara badau. Tayar masa da hankali kawai da Umar ya yi, annaban Allah ya ce, wannan abin da ka yi masa, ka je ka ƙara masa akan wannan hakkinsa na asali, ka ƙara masa da mudu 20 saboda firgita shi da maganganun da ka gaya masa. Shi kenan sai suka tafi da Umar. Za su je Umar ya biya shi. Bayan sun tafi, sai ya ce wa Umar, baka gane ni ba ne? Ce ni ne wane Zaid bin Sa'nata
wannan malami cikin malamin Yahudawa. Ya ce, kai ne, to me ya kai ka ga irin waɗannan abubuwan da kai wa annabin Allah sallallahu Alaihi wasallam? Sai ba shi labarin dalilin da ya sa ya ce akwai abubuwan da yake son ya tabbatar da su. Ya karanta sifofin manzon Allah, yana son ya tabbatar da su kamar yadda ya karanta, shi ya sa ya yi haka. Kuma ya tabbatar da cewa annabin Allah mahaƙurci ne, zai iya mu'amala da dukkan wani nau'i na mutum. Saboda haka a yanzu kai Umar, na yi imani da Allah, na kuma imani da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, na shaida babu wanda da gaskiya sai Allah, kuma lalle annabi Muhammad manzon Allah ne. Na karbi musulunci, kuma dukiya na gaba ɗaya na ba da shi ga al'umman musulmi gaba ɗaya. A lokacin Umar ya ce masa, baka isa ka wadata musulmi gaba ɗaya ba, sai dai wani ɓangare na musulmi. Ku duba ku gani imani, kai ka ce irin wancan abin da ya faru da mutanen masu sihirin Fir'auna, wa ulqiya as-sahratu sajidi. Shikenan wannan tsayawa ko kuma abin da Umar ya yi a nan, wato na kare nuna ɓacin rai game da taɓa annabin Allah sallallahu Alaihi wasallam, ke gwada cewa la shakka a shirye suke su ba da dukkan wani abu na rayukansu don ƙaunan manzon Allah, don kare manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Wanda ba wannan kaɗai ba, yana daga cikin ƙauna da sahabban manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama suke gwadawa, ko da ba wanda ba musulmi ba, ko da musulmi ne ya yi wani abin da yake ya taɓa annabin Allah, ko akwai nau'i na cin mutunci, to za su iya taka shi, za su iya ɗaukar ransa. Daga ciki hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, kissar Hatib bin Abi Balta, wannan sahabi wanda ya halarci yakin Badar tare da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, amma lokacin da annabin Allah sallallahu Alaihi wasallama yake shirin zuwa ya buɗe Makka, ya kai farmaki wa mutanen Makka, ya shirya, sai Hatib bin Abi Balta'a ya rubuta wasiƙa yake sanar da su shirin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, kamar bayyana sirrin manzon Allah ne. Da kissa ce shahararriya sananniya, da ita ce dalilin saukin da ya ayyuhal ladina la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, wanda insha Allahu ta'ala a halaka ta gaba za mu ƙara faɗaɗa bayani akan wannan misalai da muke bayarwa na yadda sahabban manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam suke ƙaunatar annabin Allah, wadda ƙaunatarsa ƙaunatan addininsa, kare shi lokacin da yake raye, bayan ransa ba da kariya ga addininsa. A nan za mu dakata a wannan halaka. Muna roƙon Allah ta'ala abinda muka faɗa daidai ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure ya yafe mana. A nan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To